Ai sa nake gaya maka karɓar waya da ranar Allah. Ai dole mun yi dabanci da wuka da abun shaye-shaye ba shuwar. Yunwa ko? Wallahi yunwa. Ai sa nake gaya maka. Ai garin nan. Kai, Najeriya jaga-jaga. Ni yanzu kamar dare yayi ko? Kai ka sani. Astaga in an ce aje a nemi kuɗi ba kai ne mai kashe mun zuciya ba yanzu ga yanayin wata na cin bura uban mu muna ji muna gani. Allah kuwa. Ai mutumi na wannan wanda har yanzu yana nan mai quality aka saya. To tun fa lokacin da kawunkan nan ya je ko kawunka ne ko ganin waye ne ya kama kashi daga Lagos. Kai ma wannan aikin na makarantar boko ne. Kaga to. Ah, iya, illallah. Lafiya? Na'am. Kalle? Daga wani ɗan ƙaramin yaro. Karɓar waya da ranar Allah. A? Wai, wato rami. A. Mu je mu karɓa masa hakinsa. Kafiya. Na'am. Ai wannan yaron. Kamar Allah ne tun kuɗo mana shi ya nuna mana hanyar da za mu dinga samun kuɗi. Me san zuciya kenan. A yanzu abin da yayin nan mu ma kawai shi za mu je mu dinga samun kuɗi a banza. Allah mutumi na. Ina gaya ma. Kana wani wannan? Ka san me faru har ka tuna min da fitin wannan abalan nan. Amma ka san me faru ai dole mun yi dabanci. Da wuka da abun shaye-shaye muna shan sigari muna busa za ku tsoro. Ba sai mun yi dabanci ba. Wukar kawai za mu ɗauka. Mutumi na alama. To ai hakan. Allah. Ai hakan. Allah. Allah. Tahi. Da movie ne ma. Tahi. Kai. Ba shi wayar. Ka ba shi wayar ma. Bring up on. Hey, kalona. Ai ba za mu bar shi haka ba. Kafiya. Na'am. Ka balle mun botir ɗinsa ka caje saboda ana ajiya. Ai ana da ganin su zai na da kuɗi. Ai ta manyan barayi za mu maka yi mun maka caje kaf sai mun duba ka. Caje. Kaf sai mun duba ko ina. Caje mun hitsaf. Ban. Ka caje hi. Ai du sai na cire ko ina da ko ina na duba. Yes. Na kai ne? Na tafi gida. Isari ka dawo. Wayo! Ofisa, ka san me? Allah yana tare da masu haƙuri a koda yaushe. Kuma kwale kuskai da auliyarsu mu. Ka kasance mai juriya da na gani. Eska! Wayo! Haka tsarin yake. Da wayo!